baji mu da mai da kudai ka kungiya ne abin da sani ya mini ne baka ne bari da zan baka labari ani a Saudiya muna haduwa ni na san shi da girman kai sai na yaka na wanke wallahi kari ba mu ji haka din da bido wallahi ya zo ya kama mu haka ya sa har mashi wallahi ne da mu zumi ne wala ku shi I'm going to go to the hospital.